Jama'a assalamu alaikum barkanmu da yau barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan mai suna daga bakin talaka. Kamar yadda kuka sani shirin daga bakin talaka shiri ne wanda ke shiga lungu da saƙo na jihar Kebbi domin tattaunawa da al'ummar jihar Kebbi dangane da irin roman dimokuraɗiyyar da suke sha a ƙarƙashin jagorancin Kwamarar Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu. Sai ku biyo mu a sannu domin ku ji yadda shirin namu zai kaya. Masu kallon mu har a yau ga mu a bakin kasuwa domin tattaunawa da wasu 'yan kasuwa a nan kasuwar birnin Kebbi. Sunana dai Nuruddin Abubakar. Ina nan zaune bakin kasuwar birnin Kebbi. Malam Nura, shekarar ka nawa cikin wannan kasuwancin naka? Akalla ina kai shekara 4 ko 5. Shekara 4 ko 5. To Malam Nura, wane irin ci gaba ko gudunmuwa ka samu a cikin wannan kasuwanci a cikin gwamnatin Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu? Gaskiya alhamdulillah na samu gudunmuwa kala-kala da ci gaba da taimako kuma Allah ya ƙara buɗi. Kana nufin gwamnatin nan ta taimake ka kenan? Gaskiya ta taimake ni sosai da sosai. To Malam Nura, wane irin fata za ka yi ma Kwamarar Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu? Sai dai in ce Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, Allah Ubangiji ya bada abin da ake nema na alkhairi, Allah ya raba shi da shirin mahasada. To Malam Nura, muna godiya. Sunana Sani Jibo. Malam Sani Jibo, shekarar ka nawa a cikin wannan sana'a? Wannan sana'a na kai shekara 25 cikin da. Shekara 25. To Malam Sani, akwai wani gudunmawa ko taimako da ka samu a cikin wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu domin bunƙasa kasuwancin ka? Gudun makon sosai mai ƙarfi ma game da mulkin aura ba. Alhamdulillah mun samu ci gaba gaskiya. Saboda ba taɓa gwamnatin jiha ke ba taɓa gwamnan da ya ba mu kuɗi ba mu ƴan masu kayan furuts irin ƙwaron gwanda ba. Wala ba taɓa shi birnin ke ba. Taɓa ba. Malam Sani, wani irin ci gaba? Ci gaba na mun ga samu kasan shi ɗan kasuwa yana son tallafi ko ƙarami na. Duk wanda ka layin ga babu wanda ƙauren gwando bai ba naira 100 kyauta ba. Da ka layin ga har ƙarshe ne. Malam Sani, a yanzu wani irin fata za ka yi ma Kwamarar Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu dangane da ƙudurinsa na komawa a 2027 akan karagar mulki? Ƙudurin zama mai girma gwamna Allah ya kama mai kuma ya ba shi ikon cin nasara akan kujera ta. To Malam Sani, wani irin kira za ka yi ma al'umma talakawa musamman na jihar Kebbi? Kiran da zama talaka al'umma da mu ji tsoron Allah mu zaɓi shugaba adali, a gane ko mu zaɓi ce wanda zai iya kyauta ma talaka kuma wanda zai zuwa ma talaka asiri, a gane ko musamman dai aure yana taimakon al'umma gaskiya sai dai wanda Allah bai ci suwa ba.